ya malikal mulki khaliqul khalqi kai sharin aiki zan yabo da'ima rabbana atina fid dunya hasana wal akhirah hasana dan matsayi al'amin salatin ka sau yawan buwayar ka sau adadin sanka wanda kai wa shi da'ima Fadima ummi na kaunar ki ce tsani na ummata hannu na ki kai ne al'ani sasa habban nan da alihi sannan asawaliyan nan na rabbana da'ima ku kuka caja ni su shehu jilani barhamatin jani samu jaddadi da'ima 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 gani yau na fito nai nufin ambato kun abin ambato ya abin ambato da'iman da'ima ya mai aljanna mai hana rai kuna sirrin aiki na amadu ne da'ima ma'abocin sirri na rabu kamun kari don baka shari kai marai da'ima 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 ya mafi tsafta ƙarshen annabta ya farkon bauta ta rabbana da'ima ya ba su ɗalkafi su isu wa sharfi sannan ga mai tallafi sarki a yawa ido sahibul kairi mahim bishari miftahul kairi nema nake da'ima ya sayyidul anbiya mai kubba koriya ban likitan zuciyar ahbabu kamun da'ima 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 makasusu bil isu makasusu bil sharafi makasusu bil mazdadi sarki mai mulki zauna kawai da'ima ya wasu ɗatul kulli ya kotun koli farko a kyan hali sannan ka zubar dare ya urwatul wuska barni a gefen gado tsanani in zamna ka kar araba ni da kai da'ima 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 kasimar kairi mamba usiri saidul abrari ya shakirin mashhur ya alimul gaibi ya nurul qalbi aqidatul hubbi gabani da zantaye ya sayyidul kauni alamul imani ya anjalal aini da yadda kake so ana ya ƙoratu ainihi a dogon zamani sarkin ihsani na rasa ya kanke wa rabbu yawa sallah waye kira Allah lokacin kiran sallah wake ganin Allah a ido da ido da'ima mai farin hakoran nan mai haske a idanun nan mai kyawun farko kenan shugaba wahidu ƙara mun sanka so mai sanka sadani da sarin gani mai rabo da'ima farsadul khalqi daurana akan aiki za a yi mamaki kai ne manufa da'ima
tsarkake niyyata kar na canza ta aya mafi tsafta kane da san zuciya ƙara saita ni turbar kanai nuni walittun zamani da sokar so da'i tammat bihamdillah wa husni aunillah ya rasulallah karɗe da su da'ima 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 da'ima